الشروع بقوة تطبق مرجع أمتك أعلن غوغو مرهات مسي إشفاة ترضي قنبلة بام وارد يا إسنا بيو ثلاثة أكل shida, saba'a bakwai, samaniya takwas, tisa tara, ashirin goma. Saukaniyata, ke saurari masa, kusara tsakiya, sabaka mai tasbihi, ita biyan labai kiran talakacin biyan labai. Domin ni ne yayanka, ko ba za ka gaishe ni, in ka ka sha bulala, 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 alhamdulillah.